Suya. Rawa jiramu. Jamaa parao. Suya. Zam chisuya. Suya sala. Yo fadole na rama. Allah raban da su wanda ba nama. Naga dalila ta hamma. Kai ta jinnan yau dole su gan usama. Suya na salla. A ce akwai shi a gode Allah. Na ta ji da balangu. Babu ruwan mu da cibo. Boye dadi ka she. Suya zamu ci suya. Suya. Ini rawo muris kunya ko. To ka karaso mu da ka zo karba na gwa. In karaso? An ya karaso din. Kai ma in ba tsoro ba ka jira sauran gashin su karaso mana. Allah. Suya. Zamu ci suya. Kaka mashi ya kai da barawo ai nake ba ku labari na je mun yi tunga ga ni ga barawon nan wai sai dai in karuso nace ya jira ku karuso mana wai bane iya wannan ce kawai ni ma da abin kai dai kai malalaci wallahi.